a dai san mutanen Maraba sun taɓa kashe DPO ko? Ƙwarai da gaske ranka shi da isa. Wato wannan ba abu ne wanda ya kamaci a ce an kyale ba. Sannan shi wannan DPO me dalilin na cire mata hijabinta? Me dalilin cire mata hijabinta? Mata ta fito daga gidan mijinta da sutura. Duk abin nan da aka yi bata cire hijabinta ba. Abokin mijinta ba fa 'yan sanda suka ceto ta daga gidan mai anguwa ba. Abokin mijinta shi ya ɗauko ta a guje ya kai ta police station. Farko da 'yan sanda za su je ba su je da mota ba, ba su je da abin hawa ba. Yanzu kawo ta police station sun kasa kare ta. A ce DPO shi zai kama hannunta ya fito da ita waje a kashe ta. Haba.